Allah yace laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah yace cikin kissoshin da muke kissanta muku akwai ababan daukan isna ga masu hankali. Suka je suka jefa annabi Yusuf a cikin rijiya. Jama'a ba a jima ba sai ga annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ana cinikinsa yadda ake cinikin bawa. Washarawhu bi thamanin baksin darahima ma'adudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Aka yi cinikin annabi Yusuf kudin da bai taka kara ya karya ba. Can sai ga annabi Yusuf a gidan wannan mai sarauta na Misr. Wa qala allazi ishtarahu min Misra. Yau ga annabi Yusuf an saye shi a matsayin bawa, amma fa ƴan uwansa suka jefa shi a cikin wannan fitin. Yana rayuwa a cikin kurkuku shekara da shekaru. Wata rana wannan sarki, wannan mai mulkin yayi mafarki, ya nemi a fassara mishi mafarkin. Ƙarshe mafarki ya je ga annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf ya fassara mafarki. Sarkin ya ce a zo mishi da annabi Yusuf. Kafin su gama tattaunawa da annabi Yusuf, an ba ma annabi Yusuf matsayi mafi girma a cikin Misra. Duk yadda baka son mutum ya raka yi shi, ba yadda ka iya shi. Duk yadda baka son mutum baka isa ka gaya ma Allah kar yayi da shi ba, kai ne kawai zaka cutar da kanka. Sai ga annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da mukami daga cikin manyan mukamai da ake ji da su a ƙasar Misir. Jama'a ana nan akan wannan mukami yana kan wannan kujeran, sai ga can ƴan uwan sannan sun shigo Misira sayan abinci. An samu matsatsin rayuwa a wajensu, inda kawai da a samu abinci sai a Misira. Shi kuma annabi Yusuf alaihi salatu wasalam duk wani abun da ke alaka da ƙasa yana ƙarƙashin ofis ɗinsa. Don ce mishi ije alli alaka ra'ilil ardi. Ma'adinai ne, abinci ne, duk wani abu da yake alaka da abun da ake fitarwa daga ƙasa yana ƙasan annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Sai ga ƴan uwansa waɗancan da suka jefa shi a rijiya. Ka tuna in kai ne wani mataki za ka ɗauka.